an kashe masa karansa, shi kuma ya kashe mutane sun fi ɗaruruwa. John Wick kenan. Kai, in dai kana neman makashin da duniyar kisa take tsoronsa, babu wani irin girma da daraja da bai karya ba na duniyar kisa. Wannan mutumin mai suna John Wick ko matarsa ce ba ta da lafiya, sai ya bar harkar irin kisa da me domin ya zauna tare da ita a gida, sai ya kasance ta mutu, ta bar masa wani kare hadaya a gurinsa. Kawai sai a samu wani sace motarsa, sannan kuma ya ɗauki wannan karen ya kashe shi. Kutumar uban nan. Daga nan ne fa na gaya muku kawai yake zuwa ɗaukar fansa. To a wannan ɗaukar fansan ne fa na gaya muku mahaifin wannan wanda ya kashe karen yake jin labarin ai karen John Wick aka kashe. To tun daga nan gurin yace kai ina ba zaman lafiya, yau dan wurin ka san kowa ka taba. To wannan shine John Wick, kuma ni ma na san cewa duk dan kallo yana son aka fassara mai wannan film mai suna John Wick. To gashi nan na ɗayansa da na biyunsa da na ukunsa daga kamfanin Sultan Film Factory, za ku mugun jin daɗin sa. Wannan John Wick din irin an saka masa irin basawa masu rashin mutunci a ciki fa, har da Donnie a cikin basawan nasa. Kuma kun san Donnie wanda ya IP man, sannan kuma an saka masa wannan mutumin wanda ya yi film din Boyka. Kai, sannan kuma daɗin daɗawa akwai inda ba a kisa a duniya ma in kaje, ko kai ka kasance makashi kowanne iri ne baka kisa a gurin. Amma John Wick saboda bata mai rai da aka yi a cikin hotel din ya kashe wani babban dan kisa. Kai, wannan mutumin ya tsoratar da ni, domin a ƙarshen fim din ma irin ana nuna wai wannan mutumin irin wai kuna tunanin yana wuta ne ko yana aljanna. Ba mai amsar wannan tambayar saboda yawan mutanen da ya kashe. Kai, ƙarshen kololuwar ɗan daban da yake irin makasan da suke a duniya ya je gurin su kuma ya je gaban su kuma ya yi kisa. Sannan kuma an ba da irin duk wanda ya ga John Wick a duka duniya, duk wanda ya kashe John Wick za a bashi biliyan 14 na irin kudin dala biliyan 10. Kai, wannan fim din fago za ku mugun jin daɗin sa. Gashi nan da kamfanin mai gida Sultan, na ɗayansa da na biyunsa da na ukunsa da na hudunsa. Wannan fim din ko